Shin ko kun san sunayen waɗannan ƙwayoyin guda huɗu tare da amfaninsu a jikin ɗan adam? Na ce shin ko kun san su? Idan ba ku san su ba gabaki ɗaya, ku taho mu je in nuna muku kuma in gaya muku kaɗan daga cikin amfanin kowane ɗaya daga cikinsu. Na farko dai shine sha'ir, kamar yadda kuke gani wannan ba alkama ba ce ba. Sunan shi sha'ir. Sha'ir yana maganin ƙara ƙarfin ƙashi, sannan kuma yana maganin ciwon siga yin amfani da shi, sannan kuma yana ƙara lafiyar ƙwayoyin halitta ma'ana maniyyi. Na biyu kuma shinkafa ce kamar yadda kuke gani kafin a sussuke ta, tana hana ƙiba, ma'ana cin shinkafa yana hana ƙiba, sannan kuma yana hana kamuwa da cutar cancer, sannan kuma shinkafa tana ƙara taimakawa wajen buga jini ya je cikin zuciya ya warwatsu cikin jiki a cikin sauƙi. Wannan kuma shine ake ce mai sassaf, kun gan shi kamar shinkafa, kamar alkama, kamar sha'ir, duka yana kama da su. Sassaf yana maganin hakiyar ido, sassaf yana maganin yanar ido, sassaf yana wanke idanuwa kamar mutumin da yake shan vitamin A a cikin magunguna. Na gaba kuma alkama kenan, ma'ana alƙama. Alkama tana taimakawa wajen kariya da kamuwa da cutar asma ga yara ƙanana, sannan kuma tana tsaftace duk wani kitse da yake a jikin hanta, tana kare ƙwaƙwalwa da kamuwa da sauran cututtuka wanda suke cushe jijiyoyi. Wannan kuma shine ake cewa shufan, da kuma turanci shine kuka oat. Duka su ma iri ɗaya ne, ma'ana shi ma kamar su ɗaya gabaki ɗaya. Na yi ƙoƙarin samo muku tsabobin shi ma domin ku gan shi da ku riƙa bambance shi. Shi kuma yana taimakawa wajen ba da lafiyar jiki gabaki ɗaya, sannan kuma yana ba da kariya wajen kamuwa da heart attack. Daga ƙarshe kuma wanda yake da ƙiba yana taimakawa wajen zazzage ƙiba wadda take ƙararriya, ma'ana wazanin za'i. Saboda haka ku nemi waɗannan tsabobi duk ku riƙa yin amfani da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ni Adrakna ina godiya.